Mahaɗin rayuwata babi na 12. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na karatun littafin Hausa, wanda muke ci gaba da karanta littafin nan mai suna Mahaɗin rayuwata, littafin marubuciya Fatima Sunusi Rabi'u. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labaran littafin Mahaɗin rayuwata babi na 12. Bayan sallar isha'i muna zaune a falon antini da ita da anti Husna sai sayyada. Kallon anti nayi nace anti ya labarin mahaɗin rayuwata ne Almansur. Murmushi tayi tare da cewa Amira tabbas na so ki aure Almansur ko dan saboda irin son da yake miki, amma zuwa yanzu ya ci a ce kin daina tunaninsa kin manta da shi tunda ga yarda abin ya kasance. Kwarai na so ki aure sa, sai dai matar mutum kabarinsa Allah yayi, ke ba matarsa bace, saboda haka ki ai ban bari anti ta kai aya ba. Na katse ta cikin hanzari nace kamar ya in cire su a raina ko in mance da shi. Anti ban gane abin da kike nufi ba. Wani irin kallo anti take mata kafin ta ce kar da ki ce baki san komai ba akan auren ki da za a yi tare da yayanku. Ai ban san lokacin da na dafa kirji ba na miƙe tsaye ba, tare da dafa kirji da yake bugawa da ƙarfi yake barazanar tarwatsewa, tare da zaro manyan idanuwa na da lokaci guda suka sauya launi zuwa ja saboda tsananin ɓacin rai. Sayyada ta miƙe da sauri ta riƙo ni, ganin tana ƙoƙarin zaunar da ni, amma na tokare na ƙi zama. Anti ta miƙe tare da riƙe hannuna ta ja ni bakin gado muka zauna. Tun ta sa hannu tana share min hawayen da ke zubo min kamar ruwan famfo. Cikin wata irin murya na ce anti me kike son ki ce min? Dan Allah kar ki ce baba zai aurar da ni ga wani ba Almansur ba. Wayyo ni na shiga uku, ni Hauwa'u na saki wani gigitaccen kukan da ya jawo hankalin duk wanda ke cikin gidan. Lokaci kankani ɗakin ya cika dan an yi zaton ko ba lafiya ne. Har da ummi da ya Sadat, kowa ma na gidan sai da ya shigo, manya banda yaran. Ina ganin baba ya shigo na tashi da sauri tare da riƙe kafafuwansa cikin kuka mai tsanani na ce baba dan Allah ba dan ni ba, kar ka haɗa ni aure da kowa. Wallahi akwai wanda nake so, dan Allah ka bari na aure mahaɗin rayuwata, idan ba shi rayuwata tana cikin garari. Baba ka tausaya min. Wani wawan mari da babanmu ya yi min ba ƙaramin gigita ni yayi ba, abinda tunda nake bai taɓa yi min ba. Cikin ɓacin rai da ban taɓa ganin sa a ciki ba, ya ce baki isa ki ce baki son auren nan ba, domin ba za ki taɓa ɓata min zumunci na da ƴar uwata ba. Tun kafin ki san kanki wannan alƙawarin yake, tun kina jaririyar ki yayin ki Sadat ya ce yana son ki, ni kuma na ce na basa, yanzu baki isa ki karya min wannan alƙawarin ba. Ai agigice da ɗago runannin idanuwa na jin wanda baba ya ambata a matsayin wanda zan aura. Shi kansa Sadat kallon baban yake cike da mamaki da rudani. Ban yi zaton maganar da ya faɗa da wasa ba baban ya rike ta har zuwa wannan lokacin ba. Cikin wata irin raunanniyar murya na ɗaga hannuna na ɗaura a kai tare da kurma wani uban ihu da ya amsa kuwa, tare da cewa wayyo Allah na bari na shiga uku. Baba dan Allah kada ka haɗa ni da shi, kada ka raba ni da Almansur. Wallahi ba na son ya Sadat, ba na son sa, wallahi ba na son sa. Almansur nake so fiye da son da nake wa kaina, shine mahaɗin rayuwata. Doka na baba ya fara yi kamar Allah ya aiko shi. Da ƙyar ummi ta amshe ni, amma fa na ji jiki. Faɗi yake anti ki bar ni in kashe yarinyar nan ko na ji sauki. Daman Amira haka yake, ni har zan yanke hukunci akan ki ce ba haka ba, to wallahi ki sani ko mutuwa zaki sai kin auri Sadat, sai dai idan shine yace da kansa baya son kin ya fasa aurenki, hakan ne kawai zai sa ba zai aure ki ba. Ja'irar yarinya sha kawai. Ni kuwa uban ihu na kurma kamar wata mahaukaciya ko zautacciya. Ummi sai haƙuri take bani, amma na ƙi kula ta. Na tashi daga jikinta na faɗa jikin kakata baba cikin kuka mai tsanani. Na ce baba ki taimaka ki bawa babana haƙuri, dan Allah kar ya aura mini yayi Sadat. Wallahi ba na son sa. Ai wani bugu da baba ya kai wa bakina nan take fashe na sake gigicewa da kuka. Bakina bai mutu ba, domin baba Lawan da ya kama ni
domin Baba Lawal na kama ni ina cewa baba ni dai bana son sa, wallahi bana son sa. Rashi na ya fara, babanmu ya finciko ni daga jikinsa ya fara bugu kamar jaka. Bugun da ya min ya fi na ɗazun yawa, da ƙyar Baba Lawal ya karɓe ni. Baba ta ce, wai Sa'idu wannan wani rashin hankali ne, kashe ta za ka yi ne? Cikin tsananin fushi ya ce, Baba kina jin fa abin da take faɗa. Baba Amira ke nuna min ban isa da ita ba, to wallahi ko yanzu ta mutu sai na ɗaura aurenta da Sadat. Kurma wani uban ihun na yi da ya sake bugar min baki na saka kuka mai ban tausayi. Duk wanda ya kalle ni a wannan lokacin sai ya tausaya min. Baba Lawal ya ce, haba yaya duka Amirar nawa take? Cikin bacin rai ya ce, baka ji abin da take cewa ba? Ni zan wa Amira zaɓi har ta ce a'a ba ta yarda ba, to ko mutuwa ta yi sai ta auri Sadat. Ina gama faɗa ya fice. A fusace na ƙara ƙanƙama Ummi da ta kama ni ina kuka na tsantsar baƙin ciki kamar raina zai fita. Ummi rarrashi na take, haka ma baba sai haƙuri suke bani da nuna in yi wa mahaifina biyayya, zan ga ribar hakan a gaba. Yayi Sadat tuni ya fice, inna da yaya ma suka fita suna cewa Allah ya ƙara. Ai ga ƙarshen sunan yar da aka nuna wa so fiye da sauran yara, yau ita ce ta basa kunya. Dama ai haka ɗan so yake. Ya Sadat kuwa bayan fitar ta ɗakin su yaya Abba ya shiga, dama anan yake kwana tare da su. Faɗawa ya kan katifa tare da dafa kansa da ke sara masa. Shiru yayi sosai, ya rasa ba tunanin me zai yi, har ga Allah baya ƙin Amira, sannan ba zai ce yana son ta ba ko baya son ta, to amma shi me yasa ta ce ba ta son sa? Tabbas bai ji daɗin hakan ba. Tuwa take so. Khalil zuciyarsa ta raya masa, sai ya ji wani irin haushin sa a kansa. Amira za ta ce ba ta son sa, me ya fisa bayan ya fisa komai? Zuciyarsa ce ta tuna masa lokacin da Amirar ke cewa Almansur shine mahaɗin rayuwata. Da sauri ya miƙe tare da dafa saitin zuciyarsa, a fili ya ƙara furta sunan Almansur. Sai ya fara girgiza kai yana cewa ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Amira ta wace, ba wanda ya isa ya raba ni da ita, ina son ta kuma ni zan aure ta. Komawa ya zauna, zuciyarsa na masa zafi. Almansur sunan ya ƙi ɓace masa a rai, kuma haka nan ya ji ya tsani mai sunan. A ɓangaren Amira kuwa ranar kasa barci ta yi daga wannan tunanin sai wancan. Ta rasa me ke mata daɗi, kwana ta yi tana kai wa Allah kokanta ya yi mata zaɓi na gari. Idan hakan ne mafi alkhairi, to Allah ya tabbatar tana son faranta ran mahaifinta. Ba ta san me yasa ta ɓata masa rai ba. Zuciyarta ta ba ta amsa, saboda son da kike wa Almansur. Ta fashe da wani sabon kukan tana tuna shi. Rayuwa kenan, ko a mafarki ban yi tunanin haka za ta faru da mu ba. Qur'ani ta ɗauko ta dinga karatu, hakan yasa ta ɗan sami sassauci da sauƙi a cikin zuciyarta. Sannan na sa a zuciyata da safe zan je na sami babanmu na ba su haƙuri akan abin da ya faru. Aiko gari na wayewa na je har ɗakin Annata na sami babanmu na duka har ƙasa na ce, Baba ina kwana? Ko kallo na bai yi ba, balle ya san da shi nake. Ƙasa na sake yi da kaina, hawaye suka fara zubo min cikin rarranniyar murya na ce, Baba ka yi haƙuri, ka yafe min, ka daina fushi da ni. Babana ko zuciyata za ta yi sanyi na samu sassauci, na yi nadama, na san abin da na maka bai dace ba babana, kuma ban kyauta ba. Na yi mantuwa, ban duba hadisin da yake cewa ba iyaye ya dace su zaɓa wa ‘ya'yayensu ‘yan mata mazajen aure. Ka yi haƙuri baba, na amince da zaɓinka a gare ni, kuma zan maka biyayya. Na idasa magana ta tare da fashewa da kuka. Babana kuwa ajiyar zuciya ya jawo ni kusa da shi. Daman shi bai iya riƙo ba, in dai mutum zai gane halinsa ya yi nadama, to shi ba shi da riƙo. Sai dai fa kaifi ɗaya ne, baya magana biyu. Sam idan ya yi magana ɗaya to bai canzawa. Cikin murmushi ya ce, shikenan mamana, na yafe miki. Fata na ki wa yayanki biyayya, idan an yi auren nan ban san wani abin da zai je ya zo. Kin ga dai ɗan yayata ne, ba na son abin da zumuncin mu zai yi tangarɗa. Gyaɗa masa kai kawai nake kamar ƙadangarwa, ko magana na kasa, domin ji nake zuciyata kamar za ta faso ƙirji na ta fito. Haka baba da Anna suka yi ta min nasiha akan auren nan, ni dai jin su kawai nake, don ma ba na fahimtar abin da suke cewa kan gadon Anna na kwanta bayan fitar baba. Juyi kawai nake akan gadon Annata, kaina ko kamar zai tarwatse saboda ciwon da yake min.
kiran sallah azahar ya sa na fito domin in ɗaura alwala. Kayan cefanen hidimar biki na gani jibge a tsakar gida, buhunhunan shinkafa da su kayan miya, su magi da kabeji da karas ga sunan dai masu yawa. Hawaye ya zubo min na goge a hankali. Mutane suke a gidan, yan uwa da abokan arziki na ƙauye da na gari, yan uwan su yaye sun zo da na inna da yan katsina na Anna. Gidan ya cika sosai kamar ranar bikin ne. Banɗaki na shiga na daɗe ina kuka kamar raina zai fita. Daga baya na rarrashi zuciyata na fito bayan na yi tsarki, alwala na ɗaura a tsakar gida sannan na nufi ɗakin Anna ta. Abokan wasa sai tsokana suke bina da su ko ta kansu bambu ba don ko maganar tasu ba ganewa nake ba. Jin sallamar ni sai bana juyo da sauri ita ma da sauri ta karaso ta rungume ni muka shige ɗakin Anna. Kan kujera muka faɗa ta saki kuka. Daman kirs nake jira, cikin kuka nake cewa da sai kin ji auren da za a min, kin ji an raba ni da masoyina mahaɗin rayuwata ko? Share min hawaye ta fara yi ta ce, ya isa Amira, ta ciki sallah, na san komai anti ta sanar mini a waya ki sallah akwai maganar da zan miki. Bin umarninta na yi, bayan na idar ta ja hannuna ko hijabin ban cire ba haka da bita kamar raƙumi da akala. Hanyar ƙofar gida muka nufa, ban dai yi magana ba. Buɗe murfin motar da ta yi ta saka ni ciki ta koma ta shiga mazaunin direba ta ja da gudu muka bar unguwar. Binta na yi da kallo, ban ce mata ƙala ba. Mun yi tafiya kusan ta awa guda sannan naga ta shiga da mu wata sabuwar unguwa wacce manyan gidaje ne a layin, gidaje jefi-jefi domin yanzu ne ake gine-gine a unguwar. Wani sabon gida da ya fi kowanne a layin kyau naga ta yi hon. Mai gadi ya zo ya buɗe mata gate ta tura hancin motar ta ciki ta yi fakin a harabar gidan mai matuƙar kyau. Kallon ta na yi na ce, sai ba dai sayar da ni zaki ba. Bata ce min komai ba sai da muka fito tana harara ta ce, daman ashe baki yarda da ni ba. Kasa magana na yi domin na tsorata da lamarin. Lokacin da muka fito gida babu wanda ya ga fitowar mu, ko da na sai bata shigo gidanmu ko Anna ta bata ganta ba. Anti ce kawai ta ga fitar mu, kuma na ga lokacin da ta ɗaga wani nusi hannu sai na ga ta ƙara jana da sauri. To ni kuwa me hakan yake nufi? Katafaren gidan muka shiga cikin wani haɗaɗɗen falo mai kyau da tsaruwa. Gabana ya buga da ƙarfi lokacin da na arba da wanda ke zaune akan ɗaya daga cikin tsuman kujerun falon. Da ƙarfi na furta, Almansur. Shi ma cikin sauri ya taso tare da riƙe hannaye na gam cikin nasa. Wata sanyayyar ajiyar zuciya muka saki tare. Ya ce, Amira, daman zan sake ganin ki. Amira, kin bar zuciyata cikin ruɗu da fargaba da tunanin ki. Lalle Amira ke ce mahaɗin rayuwata. Na tabbatar idan baki rayuwata tana cikin haɗari da garari. Duk wani bugu da numfashi na tare da tunanin ki yake fita. Ina son ki, ina ƙaunar ki, ina begen ki. Ke ce macen da nake so ta zama uwar yara na. Ke nake so ki zamo macen da zan yi alfahari da ke a rayuwata. Kin shiga ko ina a zuciyata, kin zauna kin yi da baibayi, babu wurin da wata za ta shiga. Burina ki zamanto matar aure na. Hauwa, ki tausaya min, kar ki auri wani ba ni ba. Zan iya mutuwa Amira in har kika bar ni. Gaba ɗaya ya zube a gabana yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. Ani ma tuni zuciyata ta sinke ta yi rauni, wai kamar Almansur gwarzo tsayayyen namiji shine a gabana yana kuka. Wayyo ni Amira, ya zan yi da rayuwata? Ni ma a gabansa na zube. Muna fuskantar juna, na saki wani rikitaccen kuka. Magana kanta ta gagare ni. To mai zan ce da Almansur? Ga maganar baba. Sai ji na Almansur ya jawo ni jikinsa ya kankame yana kuka. Tuna jikina ya hau rawa, zufa ko ta ko ina ta fara feso min saboda tsananin tsoro. Ina jin yadda zuciyarsa ke bugawa, tsoro ya ƙara kama ni. Ganin yaƙi saki na yasa na sake fashewa da kuka. Na ce, Almansur, menene hakan? Ka sake ni mana, karka manta matsayin da muke a kai da gani har kai. Gani na ya sake ni, kukansa kuma lokaci ɗaya ya ɗauke. Ya zuba min ido, ni ba zan iya jura kallonsa ba. Hakan ya sa ni ƙasa da idona domin kwarjininsa da yawa yake. Cikin wata irin murya na ce, ya ce, wai Amira, da gaske zaki iya auren wani ba ni ba? A hankali na ɗago fuskata na kalle sa kafin in yi magana. Muka ji sallamar anti. Da sauri na tashi daga kusa da shi, sai lokacin na tuno da sai bafa tana tsaye tana kallon mu.
Sai lokacin na tuno da Nusaiba fa tana kusa tana kallon mu. Guri muka samu duka muka zauna, anti ta fara magana da cewa Amira mu uku muka haɗa baki a nan mu ɗauko ki zuwa gidan nan na Almansur mu kawo ki a matsayin kin gudu saboda baki san auren da babanku zai miki. Kwana 2 zuwa 3 zaki fatan zaki ba mu haɗin kai. Da sauri na ɗago idanuwa na zuba su akan anti na ce, guduwa kuma anti, akan me zan gudu? Me yasa za ku yi haka ba tare da shawara da ni ba? Haba anti, so kuke fushin iyaye ya hau kaina? Ni na yarda da kaddarar rayuwata, bai kamata in yi wa babana sakayya da guduwa ba dan zai aura min dan yar uwarsa. Na mika wa Allah duka lamurana kuma shine zai jibance ni, amma ba zan wa babana butulci ba wanda ya nuna min so fiye da sauran yan uwana. Ko so kuke bakin iyaye ya kama ni? Kuna jin dai abinda baba ya ce, idan har na bi son zuciya wallahi na san ba zan taɓa ganin daidai ba a rayuwata. Ni na haƙura, ku yi haƙuri dukanmu mu yarda da ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri. Shut off! Almansur ya katse ni cikin wata wahalalliyar tsawa ya ci gaba da cewa, Amira baki sona, dama ni kawai ke da son ki dama. Cikin kuka na ce, no Almansur ka ce haka, in har so da gaskiya kake min to ya dace ka bani goyon baya akan yi wa iyaye na biyayya kamar yadda ni ma na baka goyon baya akan aurenka da kai. Karfa kamance baka son ta, amma saboda biyayya ka haƙura ka auri zaɓin iyayenka, kuma ni na san nan gaba zaka ga ribar haƙuri. Me yasa ni ma ba za ka bani goyon baya akan yi wa mahaifina biyayya ba? Ka bani goyon baya na yi wa nawa iyayen biyayya yadda kai ma ka yi wa naka. Idan ba so kake na faɗa fushin Allah ba, tunda akwai hadisin da ya ce fushin iyaye na tare da fushin Allah. Miƙewa nayi na kalle su a rauna na ce, kar idanuwan mu su rufe Almansur, mu yarda wannan yana cikin ƙaddarar mu yi ƙoƙari mu cinye jarabawar mu. Ƙwarai ina son ka Almansur, zan so ka kasance miji a gare ni, mu kasance ƙarƙashin inuwa guda mu yi rayuwa da kai ta har abada, amma haƙuri a yanzu shine mafi alkhairi a gare mu. Ina gama magana na zube a gurin ina kuka me cin rai. Gaba ɗaya suka yi shiru, zuciyarsu ta yi rauni. Almansur ya saki ajiyar zuciya cikin raunaniyar murya ya ce, ba komai Amira, daman haka Allah ya tsara mana rayuwar mu. Amira, na baki goyon bayan yi wa iyayenmu biyayya, dukkan maganar ki gaskiya ce. Allah ya bamu ikon cin wannan jarabawar, sai dai ki sani zuciyar Almansur na tare da taki har abada. Ba zan iya mancewa da ke ba, soyayyar ki ba Amira, dare rana safiya maraice sanyi rani ko damina, ba zan taɓa mancewa da ke ba a rayuwata. Allah ya sa alkhairi a aurenki. Ya ƙarashe maganar yana zub da hawaye. Ya kalli anti da Nusi waɗanda su ma kuka suke, ya ce, anti ku tafi tare da ba komai, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a gare mu. Ya faɗa yana goge hawayen fuskarsa. Duk wanda ya kalli Almansur a wannan lokacin sai ya ji tausayinsa. Haka muka miƙe. Amira na tafiya tana waiwayensa har suka kai kofa, ta sake juyowa shi ma ita yake kallo, ya sakar mata murmushin karfin hali. Haka suka fita a motar Nusi suka koma gida. Ummi na ganin sun shigo ta kama hannun Amira ta ce, ina kika shiga tun ɗazun ana neman ki? Gabana ya faɗi sosai. Na daure na ce, to masu sauraro sai kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.